Lawan Ahmad, Matawalla zai ƙara aure. Me za ka ce akan wannan lamarin? Lallai, to Allah sun yi alheri. Hajiya Nafisa, ya alƙawarin da kuka ɗaukar wa Umar Hashim? Za mu cika mai dukkan alƙawarurrukan da muka ɗauka. Kai, ga kaɗan sanda, amma kwata-kwata baka san aikinka ba. Mariya kenan ranka ya daɗe ban fahimta ba. Da Allah bana son surutu ba dogon wane ne mahaifinsa? Umar Hashim, ɗan gidan wani babban malami ne a wani ƙauye. Kuma kowanne mutum da sannu sai ya girbi abin da ya shuka da hannunsa ba ta shari, domin dukkan abin da ka aikata shi za ka girba. Kowanne mutum zai karɓi sakamakonsa ranar alkiyama, a yayin da waɗanda suka yi aiki na gari za su yi dariya, waɗanda ku suka yi saɓanin haka za su yi kuka da idanuwansu. Kai can kaina, ina tsoron ranar da za a tsaida ni a tambaye ni saƙon da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine alƙur'ani mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Hajiya Nafisa ya dai? Shin na yi aiki da shi, na yi biyayya ga abin da yake cikin littafin, ko kuwa bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa bismillahir rahmanir rahim tabarakallazi nazzala alqur'ana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukarwa da bawansa alqur'ani dan ya zamo gargadi ga talikai. Alkhairan da ke cikinsa suna da yawa. Fake kin ji Hajiya Nafisa, sai ki kiyaye. Kai ba ƙauye, nan da kake gani gurin sai da kayayyaki ne nan. Za mu taɓa haɗa hanya da muke mu ba. Karfa ku manta da halaccin da Umar Hashim ya yi muku a baya. Umar Hashim, tsakaninmu da shi gaba ce dawwamanniya muddin bai duka umarninmu ba. Kin ga wannan ya tabbatar mana da cewar ke Jani Talauce kamar yadda Umar Hashim ya faɗa. Da gaske ni Jani Talau ɗin ce. Ni ba zan yanke miki hukunci kai tsaye ba, amma bari in tambayi na kuwa da abokin aikin ki mu ji me za su ce.